idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Baba ga hanya ba. Haba, babba wallahi burni taliya wallahi babba. Kai, taliya kan ni na shi taliya ni na gani kuma taliya ai taliya ya burge ni ai. Bare in ka ji manja babba. Wallahi babu abin da ya fi burge ni kamar wacce abin nasu nan da ake kiransa Reko. Reko. Wallahi tallahi da aka zuba mini shi wallahi da na zo na fara diba ga ruwan zoɓo malam. Wallahi babba kai dan kauye ne. Babba ba haka bane dai abin Jauro. Jauro ba haka bane dai abin da ya kamata mai kyau shine muke yi. Saboda na ce kawai shikenan na sha ruwan zobo na ci abinci da Reko kawai sai ka ce min ni dan kauye. To babba da duda kai babana ne wallahi kai lokacin da kun tashi ai ba ku a ganin manja mu ai babba da naje tsallaka kwalta mashin da ya buge ni nan na zaton za ku bar ni a shan. Yaya za mu yi mu barka? Wallahi ba mu da ba shi kyakkyan hankali ni ne zan haifi yaro daga ciki na kuma shikenan sai in bar shi dan ya shiga mawuyashin hali. To ai ba zai yi ba. A radin Allah ba zai yi ba sai na wuce da kai wallahi. Babba? Wannan calculator ne nake gani. Wannan ba. To babba dai ga radio ne ba mai kyawu haka. Wannan ina gani dai wannan calculator ne a dana za ka yi makaranta zan kashe kudin awakin shanun na gaba daya a wannan makarantan ka. Babba ka fasa shin taliya. Na fasa shin taliya tunda ka tsinci wannan kan an gama ai. Kai. Mana. Zan yi ilimi. Sai kai makaranta sai kai ilimi kuma sai mun je birni da kai. Ege babba. Na gargada na gaya maka wannan aiki na ne. Kadan ne da aiki na san za mu tsinta ne a nace maka mu dawo. To mu je babba. To mu je mu tafi gida kawai. Mu tafi gida. Wannan abu gashi dai mai kyawu haka. Babba zan boye kada. Ka sanya a aljifunka na gaya maka. A aljifunka na gaya maka ka sanya shi. Babba. Ya akai. Babu magana sai mun je. Akwai magana kai magana mana. A'a babba. Babu magana ko? Babba da kace za ni makaranta ka burge ni. To ba ina da kishin ai. Ina so ka je soja in ga ka zo kai ma kana burge mutanen gari. Babba menene? Ka shiga kai ne ko menene mashi shine? Menene wai? Bata sani da farko ba. To mu gani mai menene ya faru ne? Bata fini da komai ba. Babba? Abun nan zai tona mana asiri fa. Ba za ya tona mana asiri ba wannan abun ka jefar da shi ka bar shi inda yake. Na gani alama da ina ce ko calculator ne to tunda yana motsi shi kaɗai ajiye shi. Babba. Ka jefar da shi na gaya maka ba. Babba kashe zan yi makaranta. Ajiye shi sai dai mu je mu jona maka makaranta a wani waje amma ba a wannan layin ba. Babba. Ajiye shi mana ka gani. Mu tafi kawai. Mu tafi. Mu bari.